Go. Ya sakana ma kawo ba masu din yan ma duk zun tafi tunan go su dia duk son dawo ne. Na kan da haru ne. Amma masu din go kan da haru. Yan gulu su fuska mai tsaro su yin kawala ya kan su wanda tafkin da haru. Da. Yo to, abi Ya ina ma la. Abi so bai bai. Abi da. Salam alaikum. Salam alaikum. Dani. Halo? Alam bro. Aye. Da kiliwa. Barka ma. Yawa manan gawai mana yana da. Shi mu adin da gulluma da farashin su. Naira dubu. Yo, au kun gudun da. Kun gudu shi naira doyar da yau. Yawa. Gila dai. Da yin gokin ma da mu wafan dukana. Wa, mu wafan ne. Kuma ai foda da hutu gulluma biya yi ruki abu ba a wajen gullum. A wajen min nalif. Gila dai. Gila shi kun ma biya jikin na kudi. Ba ha baya gari ngana wuri biya. Wannan talar baya kenan halai siriya. Ya ba ma dukuna. Dani go. Bandimi. Ya bai. Suna mana jin bayan da. Fandimin dani fandimin. Ya bai. Fandimin na kudi. Ya bari mami kandong gelaro. Bandila do azu de grena. Allah. Kala kriya, can yi waya gulu, can da ni ma.